من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله يسامحك الله يبارك فيك كراتون يوم الله يدا أبدي ريجي منا cikin surat Abbas man tashi fal yanzur al insan ila ta'ami anna sababna al ma'a sabba thumma shaqaqna al arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulban wa faqihatan wa habba mata Allahu wa li anam bay Allah kan mu ci gaba da karatu inda muka dasa aya a shekarar jiya idan in ba mu manta ba Allah ya ce kutilal insan ma akfar Allah ya la'anci dan adam ya sine mu mutum yana cewa ma akfara mamaki da butulci da dan adam mamaki da iya kafircin dan adam to yanzu ma tukunnan ji Allah ce min ayyi shay'in khalaqa da me mane tukunnan aka halice shi me ya asalin sa kai bai bukatar tunani Allah ce min notifa daga mani ne ba ko ne ba wurin ayan kutlal insani bayan Allah malumma la tafsiri suna cewa ako sababin saukan wannan aya sababin shine ako wani mai suna Utba bin Abi Lahab dan Abi Lahab ne kuma bayan Allah kamar yadda dukkan kuka sani Abi Lahab da aka cewa tabbas yada Abi Lahabin wa tabba Abi Lahab baban shi da baban manzon Allah uban su daya manzon Allah ya da baffanni ubanni daidai har goma ciki ne akwai su al-Abbas akwai sayyidina Hamza akwai saura wa'anda yake masu yawan gaske cikin su ne akwai Abi Lahab to dan Abi Lahab mai suna Utba kuma biyan Abi Lahab guda biyu Utba da Utayba dukkan su kuma surkannin manzon Allah ne sun aure biyan manzon Allah tun cikin jahiliya kafin sun ci Annabi ya aurar da su ya ba Utba da Utayba biyan Abi Lahab bayan da musulunci ya zo aka nemi su musulunta suka kiyaye suka tabbata kan kafirci sai musulunci ya raba aure tsakanin musulmai da kafirai. Isa Utba riwaya ya zo na farko cewa sosobin musulunci ya ba da gaskiya da Allah ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abin da ya kawo manzo Allah ya warke dassa ya bashi kenan ana nan da ya musulunta sai ubansa Abi Lahab sai ya yi musu yin gushi da shi ya riki arzikin da yake bashi sai ya ce daga yau shi da shi tsakanin su yayi ya kare in ya samu wal alkhairi a wurinsa sai ya kafirci yayi fama da dan nan nashi Utba duk yanda zai yi har karshe yaro ya saurara mu ban sai ya kafirci ma Allah ya bi yaddan ubansa Abi Lahab da ya kafirce ma Allah sai uban ya yawaita masa arziki ya bashi dukiya mai yawa sai annabi bushi
har yanzu gaya ma annabi ya ce bari in ga baka inni kafartu bin najmi idha hawa da Allah ya ce wal najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa ya ce Allah nan da ya saukar da surar wal najmi idha hawa wannan wannan ubangiji ni kafartu na kafirce mai sai ya dinga amfani da kalmomi na baci da suka da cin mutuncin manzon Allah da annabi ya husata ya kalle shi ko ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik Allah wannan barkurum ya zama abinci daya daga cikin karnuka guza ko ki su cinye shi duniya baka nayi kare da annabi ya masa wannan addu'a baban shi Abi Lahab ya san manzon Allah ma qala shay'an illa waqa annabi bai taba fadan wata magana ba sai ya yi shi ya tabbata yasa yaro yaro ya sallame shi shi da fataki za aya za su je kasan sha sai da sayarwa sai ya ce mai ka manta da addu'ar da Muhammadu ya maka ne ni ina so ko maka wannan ce a abaina ba ni kai zani ba ni da jama'a ne da yawa za kuma jama'an nan ni na rata ba musu kudi na aje musu duk inda za mu su kange ni su sare ni a sani saka kuma a kare ni kada wani ko war abu ya kai gare ni to shi yasa ina da kariya na san kurtar shi banda damuwa sai fita bai Allah farko inda zangon da suka fara sauka inda za su kwanta cikin dare sai ya ce mu dama don Allah ku bar mu kwanta tsakanin mu dama da hagu gaba da baya aka zo da kaya aka kindishe shi yadda za a yi kada wala bayani ya kai gare shi kuma ya ranta ba musu kudi da riya ba su din sun tsare shi gaba da dukkan mu suka ce lafiya da wannan tsoro ya ce wallahi ako narko da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga mini ni ko wannan mutum ba makare shi bane ina tsoron shi iya fadi magana ya tabbata to ina so mu ya ce kaman Allah ya bar zaki ya canje ni mu kuma hanyar sha inda muka saba ga daji ne ina so mu kada zaki da gaske ya zo canje akan haka bai Allah an yi cikin da aure sauka an sauka dare yayi kowa irin kowa kowa kwanta ya bacci yana jin shari yana jin dani wannan mutum ya kasa ya bacci lafiya ce wallahi ban ya bacci ina ji kaman wani abu ya faru gare ni duba ya kuma Allah addu'a da manzo Allah ya Allahumma sallit alaihi kalban min kalamik cikin dare siga zaki ta fito inda ta fito ta shigo inda suke in ta sunsu na wannan ta bashi ta zo ma wannan har ta zo na sakiya wanda ake bida kutuba ta rage shi kowa na gudu yana ihu yana kuka ba wanda ya cece shi sai dai kan ba da shi ka sanar da shi yana mutuwa yana cewa ban ce muku Mahmudu mai gaskiya bane duk abin da ya faɗi ya tabbata ba to an kai da mai gaskiya da bisa ba kai imani shi sa babu Allah zake mamaki abu qur'ani qur'ani da rabbun mamaki malum ma sun ga yamma ni da kai su so mun musulunci bazo Allah ya hauka dusun safa ko yayi kira ya bani kaza yayi kira qurayshawa inni rasulullahi ilaikum Allah ne ya aika zuwa gare ku kowa ya tafi hadda Abu Lahab dai daga kai ya duba shi a ali hadha jama'atana ya Muhammad sabar irin wannan maganar banza ka tara mu farkon musulunci kenan sai nuna hannu yace tabballaka ya Muhammad hannun da ya nuna wa manzon Allah sai Allah ce tabbati yada Abi Lahab wa tabba kuma karshe Allah ce sayasla naran zata lahab Allah ya mutan jahannama Allah ne kona shi da shi yasla kalman yasla suya asoya abu cikin wuta ya sula ya an shigar da shi ko an soya shi a cikin mutanen da Allah yanda ka san hakewa da dabba da rai a saka cikin mai a zaza kamar ya saka cikin Allah ke sa ya sula naran ba ta da tun daga farkon sokan Qur'ani kenan Allah ya tabbatar da kafircin shi shi dan wuta ne da shi da matansa ga ya mini shekara nawa manzon Allah yayi wurin 23 years sha waye gari a ce Abi Lahab ya ga musulunta da sura mai ramu da shi an karanta ko ba karanta ba
tun daga day one Allah ya cewa wannan ya mutu kafiri kuma ya mutu yana kafiri wannan na gwada mana Qur'ani magana wane ne maganar Allah Allah sa magana babu Allah Allah na babu labari an alci mutum an sine madan adam mutum mai taurin kunni ne Allah ya koma da mu zuwa ga asalin mu min ayyi shay'in khalaqa shi min nutfatin maniyyi ne shi khalaqahu da shi Allah ya samu shi fa qaddara sanna yahada kasusuwa da soka da fata da gashi yahada fa qaddara Allah ya kaddara ainihin halitta mutum bayan wannan duka sai Allah ya ce muna thumma sabila sa'annan hanyar fadowar ka duniya kuma yassarahu Allah ya sauwake shi gambace ta haihu tawaye biyu wasu uku wasu hudu a kuma biyar thumma sabila yassara in an ce ma hanyar ke ga baka taba yadda amma in lokaci ya kai me ke faruwa sai ga kaman Allah ya bar cikin mace ya fashe shi ruwa mai yauki ya zubo mata sai ka ga mutum da fadin shi da girman shi da nauyin shi yana fitowa cikin hanya mai basasi thumma sabila yassara wata mace wurin nishi da nakuda tana iya mutuwa saboda zafi na haihuwa bawan Allah she ka zo duniya thumma amatahu in kana rayuwa duniya ka zo ka manyanta kai girma ka sufa kai taushi kai kanka kana zuwa kana gan ma rayuwan bai gara ne kana mutuwa wallahi mutum na iya zuwa ya girma ya girma ya girma duniya in ka gan shi kan ban mutum da wuka yana zuwa ya fita cikin kamar cikin mutane ya zama abin ban so ana gudun shi kai mutum na iya dagewa rab na dagi zamanin sa da suka yi shida bukannan sa duk kowa ya mutu duniya ka gan shi kada ya saura in ya ga yara ma na wasanni an kula coach life mai da kuka iya ci abinci ya kuka iya fisari iya shan kama shi ba zama kamar Allah ya thumma yuraddu ila arzal al umur za mai da mutum ya komo kamar yaro karami kuma karama da ban tausayi wallahi wani lokaci ciwo da manyanci shi kana gaggara mai karam tuwa to inda Allah na bar mu duniya tun zamanin manzo Allah zuwa yau kowa ya girma ya girma ya sufa sha fa shi dai bai mutu ba kowa ya girma ana bar mu da ana fa mu da muna zuwa kuma suna saura ba su mutuwa don Allah duniya da rufe sanci shi da mutuwa da Allah ke batun ni'iman da ya mutu min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin ce thumma sabila yasara duka Allah wani ima ne maka thumma amatahu yana iya duban rayuwar kai ga kai ga har mutuwar ka thumma amatahu sannan ya kashe ka wallahi mutuwa musu ni'ima ne gare su kuma an ka mutu kuma fa akbara sai ya shar'anta sai ya sunnanta bi sunnan adam a cikin ramin kabari don musulmi ya mutu ana neman ai mai wanka ya kamata rana da yamma mu zo da ruwa nan a shirya a gwada mu da yadda ake wankan sarki wankan gawa don ba ku ba iya ba ko ne ko ba ku ne yamma sosai sosai kuma aka wata kai shirin shi wai kana kuna cikin wani garin da so dai wa ake wanka aka yi mutuwa ce ga kowa na gudu mutuwa yana nan fa innahu malakai bawan Allah ayi mutum wanka in wanka an kare za a zo ayi maka ado na zuwa lahira ado da da baka na zuwa lahira bayan an maka wanka an kare sai a sa mali kafani uku daya a dore marjalle ne na biyu a sa wuya kamar riga a kawo babban guda a lullube ka ciki sai a kawo turare ya sake doshinka nan duk gaba fa fi sama turare duk inda ake ganin nambar karka jima dauda kazanta ya zubo duka kamar hanci shakawa hudu gasa kamar baki shakawa hudu gasa a leke bakin da ya falfalan baki kullum kafi kowa iya magana an ka hudu gasa sai bakin kunnuwa nambar ka tatti dauda
ajiyowa magana shi kuma munafinci to yau wannan an tashi aiki shi akawa din da ke shi fanzur liman malaka dunya bi ajma'iha hal raha minha bi ghayri al qutn wal kafani dubi duk wanda suka mallaki duniya suka tara arziki duka a cikin su akwai wanda ya je lahira banda likafani da auduga wani ma cikin duburan shi sha sami auduga tashira Allah thumma amatahu fa aqbara ka shar'anta maka biso a je da kai saka a cikin rami a rufi wasu halitta da suka mutu sun sa yake ci an guda yake ci da Allah ya mutunta dan adam ya suturta ka kai dan adam Allah ce walaqad karramna bani adam mus Allah mun girmama dan adam sosai fa thumma amatahu Allah ce shine mai kashin ka wannan kuma da laga baka babu Allah ya kyale ka ne wallahi yau duniya muna ji muna gani ana ma Allah fito na fito Allah ya kyale kowa ce thumma amatahu ya kashe ka ka mutu ranan ganin mala'ika yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhin lilmujrimin isa bawa Allah mai shiri ma wannan yanayin mai shiri ma wannan rana ni na san tun da ai batun mutuwa kula ne bai zama cikin masallaci na san ai haka aw alkawani ne duk ba fulani to inda fulani yake ba batun mutuwa ai batun mutuwa da ya tashi tashi na mala da lutu na gudu mala da gudu iko Allah Allah ta maka Allah sa mu dace thumma amatahu fa akbara thumma idha sha'a anshara sa'annan Allah zai baka kwanci ka rubi lokacin da Allah ya ga dama anshara sai ya ta da mutane yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin Allah ya bayan Allah daga nan muka sai da katun Allah ta kalla lamma yaqdimu amara rabu da mutum wallahi lamma yaqdimu amara mutum bai zantarwa bai tabbatarwa bai aiwatar da ma amara abinda Allah ya kore shi Allah wana san mutum mutum bai damu da abinda Allah ya sace wallahi yanda muke kulawa da aikin magidantan garin ka dokan da aka aje maka balla aka sa maka kan so ba shi wurin shi kan kai kan ka san dokan da ke nan a ci kana gira penalty kare ka maka kare interest abin nan me yake da suna ne in an same ka da kuskure wurin biyan kuri ma zaka ji an kara maka in ka je ka biya interest sai da kaka mutum na kokari yana kudawa bai so ya bata rai ko zuciyar mai gidan shi Allah shi haka ne ni ubangiji kuna mutunta kowa kuna respect kowa kuna ba kowa abin da yake so shi ne ubangiji lamma yaqdima afara abin da na samu mutum yayi ba abin da nake so yayi mini ban samu shi haka dan je Allah amma abin da wanda ban zai sa su yi ya aje musu fadisai ya aje musu sojoji ya aje musu kamera kansu ana samu su yanda ake so amma na bar mutum free yayi abin da yake so dan shi da ne amma lamma yaqdi ay lam yaqdi ma amar bi ay da abin da Allah yake so ba to she kuma Allah nan zai sake tunasar da bayan Allah da wasu ni'imomin da shi Allah yayi mana ina so mu ja alqur'ani ya ja hankalin mu duka sannan mu dawo mu tambaye kan magana da Allah ya muna ya muke da shi a cikin rayuwar mu na yau da kullum sai Allah ya ce mu malami Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim falyanzurul insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وعبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. الله أكبر الله أكبر الله تكبر. نعم هذا من هذا الشيء. فلينظر الإنسان إلى طعامه. الله شيء فلينظر فلينظر Allah mutum ya dubi duba nan ba na ido kawai ba mutum ya yi tunani ila ta'amihi zuwa ga abincin sa da yake ci malam ku taimake ni bar wuri mu harka wuri kada Allah wai mutum duba zuwa ga abincin da muke ci mu yi tunani zuwa ga abincin da muke ci don Allah tambaya in kai tunanin cikin abincin da kake ci ko ka duba me kake gani Allah mu duba mu yi tunani in mu yi tunani mun gano wani tambaya na shine da kowa cikin mu yi tunani zuwa ga abincin da yake ci me ya gano me ya gani mun samu jawabi daban-daban da yawa na'am ware ba mu jawabi na'am muna samu mun muka duba abincin mu muna gari muna samun lafiya a ciki na'am da bai kuma muna samun kamar wani amfani haka cikin jikinka me yake baka karfi malam ya batun lafiya kai ma kai batun karfi na'am she me kuma malam in ka koshi kana samun kwanciyar hankali in ka ji numu a kai taushi kai rauni na'am malam cikin abincinka kuma da kake samun lafiya ciki kuma kake samun mai cuta na ciwo da muke Allahu Akbar na'am bawan Allah sai Allah ya takaita bayani sai mutum ya dubi abincin da yake ci yanzu bari mu bada misali guda kamar malam ya kun bada jawabi wani cikin abinci akwai abincin da ke ba mutum lafiya ko ba ka bane akwai wanda ke gina mutum wani samun karfi ko muna samun abinci cikin majikin dabbobi ko muna samun abinci cikin shukin da ke fitowa daga ina daga kasa bawan Allah in zaka ci nama in kaza ne tambaye kan kazan nan ina aka karkace ta wata nawa aka karkace ta kuma shugaban ka barkan zuwa ya wato Allah inda ka yi lissafi kaji nawa kace kasa cikin cikin Allah fal yanzur al-insanu ila ta'ami in abinci ne wani gona ka shuka wani abincin subhanallah kai dai ka ganga shi zaka ci in shinkafa ne in tuwo ne in wake ne Allah dubi abincinka in kai tunani ciki ka san ka ga dinku ubangiji cikin abincin da kake ci Allah wa fi kulli shay'in lahu ayatu bawa ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wani sahabi a gida menene abincinku shi ce masha Allah nabi allahmu wallaban annabi muna da dabbobi muna cin nama muna da tumaki muna kwase nono muna sha annabi ce nama da nono shi kuke sha ci wai to wanga abincin da kuke ci kuke sha Allah ya ba ku misali da shi da ka ci nama ka ci duk abincin da duniya ta kowanne sala ba Allah kai kuwa ke fada sannan ka samu kudi ka so wannan abinci ka ci awa shida mai kyau in ka ci abincin Allah ya baka system cikin jikinka kana ci wannan bada ci ya diga maka bada ci ya kashe dafi zuciya ko hanta ya fidda jinin ya aje zuciya da ke jinin yana rabawa yana baka gan jikin nan duka kowanne yana samun nashi sauran da bai da amfani nan na yake bi shi bitu inda Allah ya yi mutum zaka sa abinci nan rami guda biyu guda na bisa guda na kasa inda ka sa abinci nan shi na kasa kuma ya bude shi ya ba da ya kasance shi ne Allah ke ba mu labari muna kokowa kan abinci muna fada kan abinci
da mun ci abincin mun kare fal yanzurul insanu ila tu'ami in ka cika kare wurin fitan shi in ka fitta shi ka zubar nan duniya ka duba me zaka gani ya Allah me muke gani kajin nama shinkafar sakwaran ya zama wani abu daban ba ka iya kallo she ka taushe hancinka Allah zai doki wannan karatun ya baka misali da kai ma mutum halittar ka yadda ya halice ka fal yanzur lil insan ila madha ila tu'am wallahi mutum ka famshi ka baka ruwa da abinci abinci babban ni'ima ne da Allah ya ba mu in ba abinci duniya ba rayuwa Allah ce wa kulu washrabu wala tusrifu ku ci ku sha amma kada ku keta da iyaka wata aya ce ma Allah ce mu da kaman fa mashufi manaqibha sheshe bi wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur Allah ya mana ni'ima sosai a cikin abinci abincin fal yanzur lil insanu ila ta'amihi tayi ya akai aka samu abincin ya Allah ce maka malam anna sababna al-ma'a sabba anna musa Allah sababna al-ma'a sababna mun zuboda al-ma'a ruwa sabban zubowa mai yawa ruwa ta hanyar kadari muka shayar da fasalakahu ya nabiya kasa ya amari ya aje muna in muna bukata yau gashi muna samun ruwa wartin mai kyau muna sha in ba shi ba ka wallahi ruwa wannan suka ce yana da kashi 87% cikin gina kokolwa na mutum ruwa in kana shan shi da yawa yana gina ma kokolwanka baka lafiya cikin jikinka ba wallahi ya akai ka samu ruwa Allah ce anna aikin mu ne musu Allah sababna muka zubo da shi da yawa in ba shi baka rayuwa karashin da ba su da abinci ba su da ruwan sha kamar Somalia inda ake fada bawan Allah kana ga mutum na kunci yana mutuwa ba don komai ba da rashin abinci da rashin ruwan sha sai kakanin Allah ya ce mun ba ka ruwan sha sababun al-ma'a sabba mun wasar muka zubar maka da ruwa sabban ne yaban zubowa daga sama me Allah ya ce malam thumma shaqaqna al-arda shaqqa duba shuki da raunin shi ganye ne kama kaushi bai da karfi amma ina yake fitowa a ina yake surowa cikin me cikin kasa Allah ta thumma shaqaqna al-arda shaqqa sa'an muka sassage muka faffashe idanuwan kasa kasa ta sassage saboda siro ta yi me ta bullo ta siro daga cikinta in kai noma ka kare kana gida kana bacci Allah ce fa iza anzalna alaiha al-ma' kasan da kai shukin cikin nan shukin na ciki idan Allah ya zubo da ruwa kan a wannan kasan she ka gan kaman ihtasat she kasan ta girgiza amma ni da ke ba mu gani in ta girgiza wa rabbat she ta kumburi ta girgiza she ta kumburi in ta kumburan nan sai Allah ya tsagi kasan she siroye ne ya fito duk siron da Allah bai sake mai ya fito ba me yake yana mutuwa Allah ya thumma shaqaqna al-ardha shaqqa shaka ji wallahi shekaran ga an noma an ga roba samu ruwa ba abinci duka ya me ya mutu an yi farin to sai bawan Allah Allah na gwada mana shi ya mana ni'ima shi yasa zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazo Allah na ba mu misali da wani da ya rowa da abinci ka ji irin sakamakon da ya samu a annabin rahma yana cewa da hukuma wai zamanin bani isra'il ake wannan abin akwai wani baba wannan baban samarin ce afwan samari ne matashi samari na maji wannan magana da kiyaye don Allah don mu kare kula mu fara kiyayewa akramakallahu Allah Allah kiyaye ka sadaqata a wannan sabari ya auro yariya mace mai ruwa da ya auro ta kun san amare da angwannan su ta tashi ta shirya ma angwanta abinda zai karya tana mai yanda zai ji dadin
aure. Aku safiyar da ta shirya abinci akan tebur ta tada shi bacci. Yazo ga abinci an shirya sauran a ci. Ya dace wani miskini kuma ya zo wucewa sai ya shaki kanshi. Allah na iya turo maka mutum wani lokaci baka ya sani daga ina ya fito don ya jarrabi imanin ke gani. Wannan bawa Allah ya kuka su kofa lafiya. Yace ni talaka ne na zo wucewa nan wane ya kawo ni nace don Allah mutan gidan nan in dai kula da abinci ku ciyar da ni in kun ban abinci nan duniya Allah ya ba ku abinci cikin aljanna ran tashin kiya ga abinci kuma yana gani kuma yana shakan kanshin abincin sai yace matansa ta maida mai bara mai roko kuma ya kulle kofa lafiya kace mutane ba su tashi kawo ziyara kace sun gan an aje abinci abinci sai tafi bayan ya tafi ana nan sakanin shi da matan sa kuma aka samu rigima kadan gaddama sabani dogoro wuci ne bai da karamci bai da ihsani aka wayi gari shi da matan gaddama aka kasa iya sasantawa karshe ya rabu da wannan mata inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rabu da wannan mata taje ita ma Allah ya tumake ta wal bawan Allah mutumin kirki ya fito ya ro saki aurenta bayan ta aure ta kare mace ce mai biyayya ga miji shikenan ta gan angonta yana bukatar ya karya ta tashi ta shirya mai abin da zai karya da shi ta aje abinci kan tebur za a ci kuma kenan sai wani kuma yazo gashi kuma yana sallama assalamu alaikum assalam lafiya ce wallahi ba lafiya yau gidana ba tau ba mu da abinci da Allah in kuna da abinci don Allah ku taimaka mu sai ta dawo ta gaya mijinta wani ne ke bara yana roko a bashi abinci me kace sai ce wallahi na san zafin talauci na san zafin yunwa doki wannan abinci ki bashi mu dogara ga Allah Allah ya ba mu abinci ta zo ta roko abincin ta sallama ta ba wannan mai bara bayan an ba da abinci an kare ta jiyo shi ta fashe da kuka tana mai awaye sai mijin ta ce bawo ya Allah yau kina awaye don mun doka abinci mun ba talaka miskini menene Allah bai ba mu ba wannan abinci da an cin an kare ya zama kaza da kaza mun ba mutum kina kuka tace wallahi ango ba na bashi saboda ina kuka kan an bada abinci bane amma kukan takeici da kukan mamaki na ikon bangiji nake ce lafiya ce wan ganda wai nake bara yau lalo ka abincin ga na bashi ga wallahi shine mijin da ya wanke ne tsohon miji na kenan kuma wani ya taba su ba irin hakan gano ga abinci yana kallo ya hana shi yau wulakan tashi yau gashi nan shi ma Allah ya kaskantar da shi ya zo shi ma ya saya kofa shi bai yana bara sai mijin ta ce wallahi ina tunawa ni ne wanda nazo gidan ku ranar ku hana da ci Allah ya juyar da yanayi Allah ya musanna la tuhinanna alfaqira allaka an taraka yawman wallahu kad rafa kada ka dubi mutum yau ka wulakanta shi ka kaskantar da shi don wani abin talauci da ke tare da shi Allah ya yi daukaka shi gobe kai ma Allah ya nakasar da kai yau Allah kare ku wallahi ki yasa bawa Allah Allah na gaya mana mu dubi aikin da ya mana anna sababnal ma asaba mun shayar da ruwa mai yawa daga sama in ba ruwa ba rayuwa yau barka ji an ce an yi fari ba ya hadari ba ruwan teku ya bushe ruwan rafi ya shanye sama ta kame alkhairin ta ruwa ba ta zubowa billahi alazim mutan duniya shi ya mashiga cikin mabiyacin hali Allah ya ce sabu menene afara aitum alma alladhi tashrabun ku gaya mini ruwan da kuke shan nan a antum anzartumuhu min almuzni am nahnu almunzilun ku ka saukar da ruwan kuma su Allah ya saukar muku da shi law nasha laja'alnahu ujajan fatantum tafakkaru in muka so mun mai da shi ya zama ruwa ne mai daci kai hal in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in mayin inji Allah gashi nan sababul ma'a sabba nabiyu thumma shaqaqna al-ard shaqqa
muna sassagewa muna fitta siro a cikin cikin kasa ya zama abinci gare ku wani abincin ma in an gaya ma garin da abincin ya fito amma gashi kan tebur ka yau zaka ci wani kauye ne wani gari ne mai nisan gaske kafan ka bai taba zuwa wurin ba wani manomi miskin zai je ya noma wani abincin a sarrafa shi a juyar da shi har ya zama a doko shi daga nisa a kawo a sayar kai naka ne kurum ka je ka ba da kudi ka karbo abincin zaka ci Allah ce yi tunanin abincin nan fal yanzur lil insani ila ta'ami daga na yi wata nawa akai shekara nawa akai ana kiwo wannan dabbobin aka yaye wannan kai aka kankashe su kai aka finda wannan siro to shine Allah ke ba mu labari wai mutum yayi tafakkuri mutum yayi tadabburi ka kai mutaka cikin tunani wallahi mushkilan mu ne bayan Allah mu musulmai mu da problem wurin tunani mun kusa mu zama irin bani Isra'ila muna ga komai kaman adi kaman normal ne kaman nature ne kaman haka yake ba wani ne ke yi ba Allah na gaya mana wa ka ayyin fi samawati la taqu min ayatin yamruna alaiha wa ma alhamurin ako ayoyi da yawa daga cikin sama da kasa muna wucewa muna gani amma mu mutane muna bijirewa muna kauda kai kaman ba Allah ne ba na uku mai Allah ce mun malam fa ambatna fiha habba bayan mun sassage idanuwar kasa sai muka fitta ambatna muka fitta fiha a cikin kasan habban siru siru anan abincin mu kaman su masara kwaya kenan ko su gero su shinkafa Allah ya ce ambatna fiha maza habban in ka ci kuma subhanallah wani abincin in ka ci shi ya baka karfi cikin jikinka wani abincin in ka ci ya baka jini cikin jikinka wani abincin in ka ci ya ba sassan jikinka karfi su iya su yaki da ciwon da zai shigo cikin jikinka Allah ya ce aikin mu ne ambatna fiha habban mun fitta siro kwaya cikin kasa na mala wa inaban wa qadba wa inaban da inabi shi wannan grapes ka da muke sha muke ci kullum ka Allah ce ni ne wanda na baku wannan inabin wa qadban da kuma ciyawa wanda yake kuna gan shi grass ne kofta kuna gan shi ko ina cikin gardens da kuke yawo ko ina da baki daya na wa zaitunan wa nakhla ga zaitun zaitun kuma shine olive kenan ko na da olive kenan na wannan zaitunun ga abinci ne da yake ana ci ga man shi ana amfani da shi kuma ana jinna da shi subhanallah wa zaitunan cece me wa nakhla nakhla kuma shine yayan dabino itacen dabino itace ne mai albarka yayan sa ana amfani da shi kana ci ya baka lafiya bal malum ma sun ce hatta mutum ya azumi abin da yake samu nakasa na sikiri cikin jikinsa yana samu nakasa saboda kai azumi baka ci baka sha kana rauni wannan raunin nan wai wallahi in mutum ka ci dabino to abin da ka rasa cikin wannan 12 hours nan duka dabino ne abincin da in ka ci yake ya dawo maka da shi yake kuma saurin kawo maka wannan lafiya da cikin jikinka to Allah na ga mana wa hada'iqa wa zaitunan wa nakhla mun ba ku inabi muka ba ku qadban ciyawa muka ba ku zaitunan wa nakhla muka ba ku yayan itacen dabino na'am Allah wa hada'iqa qulba wa hada'iqa ga kunan kuma da gonakai manyan gonakai babu Allah guluban kana samun dogayen itacuna daga cikin timbers kenan kana iya tafiya ka je daga wani itaci irin girman shi da fadin shi wallahi shi ka kabbara mu bandiji Allah ce wahada iqa guluban kana samun itacuna daji ka shiga forest kana iya saiwa har karshen ganin ka shekara saba itatunan nan waye shuka su da ke mamaki waye shuka su to Allah na daukan wannan duka zai ba mu karatu da shi me Allah ce malam wa fakihatan wa abba wa fakihatan da yayan bicci in ka ci abinci ka kare sai ka ce kana da wannan fruits ka ci ko ka sha samu lemu ko wani mango ko wani kwadu ko apple wanga duka Allah ce wa fakihatan fakiha kuma yana narkar da abinci ya baka vitamin ya baka abubuwa da yawa cikin jikinka Allah ce wa fakihatan
na baku yayan icci wanda suke fruits ne kuna amfani da su bayan kun gama cin abincin kun amfana sannan wa abban da kuma baku wani abincin shi daban ne musamman na kiwon dabbobin ku da shi ba Allah menene Allah bai bamu ba subhanallah dubi garin ku gana dubi garin ku yanzu haka ko in ce in an shiga cikin winter don Allah ita cinin nasu ke bi ganyen nasu ke bi she su bushi su kakkabe she su fa ka zo kana dan kwaya da ita baka ya kame ta kasa komai ya kakkabe ya zubo ka ga itace yana sai ya bushe kap Allah ce kaga yanda ya kakkabe ya zo wannan kana dan ganye baka gani ana nan da ya riga ya wuce aka kuma shiga cikin spring zuwa cikin sama ana tafiya ice ne ya shiga kasa ya zama ruwa she ya soma shayar da itacen nan da ke sai ya bushe she ga an waye gari ganyen na tofowa ka ga kuka waye gari wata ne wata biyu garin duka ya dauko sabon ado sabon kwalliya ko ina ya mo green ana nan kuma yaro ya tafi ya kakkabe ya zubo shi ma ya tafi ana nan ya sake zuwa ana nan ana na wai ya zo wai ya tafi wannan sakiya haka Allah ke gaya mana mu ma duniya haka muke sakiya wai ya tafi wai ya me wai ya zo ya ga ke lokaci alan kai bi dan kai tashi yana da ban sha'awa yawo karami komai shi dide kaman shuki ne na fitowa ban sha'awa zuwa an jima kakan kalasin ganyen ga duka ya fara wani yellow wani green wani blue subhanallah ni da ban taba sani ba laje wani garin ku daga nan haka aka je da mu ka kace ne ruwa haka cin kun zai ku ku ah wani kauye haka inda ake sai da kaya haka kun shi ne muka je kallon gudu sai mu sawa ba wallahi na ga ita tuna kala daban ce wa shuka flowers sun aka ce malam haka yake ba wanda ya shuka shi kala daban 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 ne haka yaro ake haifan shi da ya fara kai 10 years 11 zuwa 18 years ya cika cikin halitta in shi ma fara wahala ya fara gajiya shikenan fara shi ma ya shiga cikin rayuwa gashi ya zo fara gutuwa ya zo fara baki hagun ya fara zubewa kuru ya kasa iya saiwa ala nan shi ga kamar ya fara haifa yara shi ya bushe kenan ya tashi aiki kenan zashi yana tafiya she dan shi place shi wannan ya tafi wannan ya dawo Allah jalla fal yanzur lil insanu ila ta'amihi yanda kai kan abincin ka neman da Allah maka wai ya tafi nan haka za mu tafi wani kuma yame wannan ya zo Allah ya mana kariya me Allah ce malam mata'an lakum wal an'amikum mata'an lakum Allah ce wallahi jin dadi ne gare ku Allah ya muku wannan abin ni'ima ne dadi ne gare ku kubiyan adam wali al'amikum lakum dabbobinku malam abinci za ka ci ka kare ka samu lafiya cikin jikinka magani cikin jikinka wallahi wa yasa lafiya cikin wannan abincin nan Allah ne kuma bawan Allah ya kai kuma ya zama wajibi ya kamata mutum ka sani duk abincin da zai shiga cikin jikinka da za ka ci kai ka sani wannan abincin na ci wani abu zai kara ni a cikin jikina saboda jahilci ga wannan abin wani abincin kana ci kana karewa yana zama guba yana zama cuta cikin ne cikin jikinka shi sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance bayan kowane abinci yana da ainihin abin da yake ci musamman na daga yayan icci saboda wannan in ka ci ka kare ana iya samun wasu ababa in ka ci yayan icci shi ya narkar da abincin ya kashe kisi da ke ciki bayan narkar da kisin da ke ciki kuma sai ya sauke maka fitan wannan abin kuma cikin me cikin jikinka annabi ya shiga kara kusba toilet zai shiga ya addu'a in ya kada sai subhanaka alhamdulillah ya azhaba anni al-ana Allah na gode ma wanda ka fitta ka tafi da wanga cuta ga barina wa afani kuma ka bani lafiya wannan abin ya shiga cikin jikinka wallahi bai fita shi da operation wani shayin operation ai mai an fitar ya rubuta cuta ya kaba ka wani ciwo cikin jikinka
jira din na cewa alhamdulillah Allah na gode maka alladhi adhaba anni al-adha sarkin da ya tafi da wanga cuta gabari wa afani kuma ban lafiya hatta ni'ima na wannan annabi na gode ma Allah kan Allah muna kariya ne Allah ce malam fa iza ja'at as-sakha fa iza ja'at as-sakha as-sakha sawaki kowa Allah ce a koran da za a zamu ji wani sawa ko wata sawa fa iza ja'at tazo amma ba ta zo ba tukunna to Allah ce idan wannan sawan in lokacin ta kai har in tazo me zai faru Allah da kowa muna malam aswaha sawan da ra'ayin nan sawa ne da yake duniya kowa ya ji shi kuma sawa ne da yake kaman da arga an soma wannan sawan duniya komai zai lalace komai zai rike ce kenan fa iza ja'at as-saha shekar da mun ce fa iza ja'at at-tammatul kubra tashin al-qiyama Allah ya bata ko ya bashi sunan da ke daban-daban da yawa akwai al-qari'atu bal qari'a akwai al-haqatu bal haqa Allah ya ba ta shar kiyama ko al-gashiya to ta shar kiyama daga ciki kuma ko mai tawbatul kubra daga ciki akwai as-saha Allah ce idan sawa ta zo mu mutanen duniya yau kana cikin zaman ka da ka ji wani tsawa mai karfi shiga ka gigice to Allah ce akwai wata sawan da za a yi a nan gaba idan lokacin wannan sawa ta kai me zai faru mala يوم يفر المرء من أخيه الله أكبر ونن ينن ونن رانن ونن لوكتن يفر المرء متوم زي قدم يفر يهي قدم قدمي من أخيه قبل أن وانسا دوما واندا كايدا شين قد قد بل جنيا هلو دوما واندا kun kwanciya cikin mahaifa daya mahaifa daya kwanta daga cikin kun ta cikin sasso daya kuka kwanciya cikin mahaifa daya kuka sosa nono daya kuka tashi tare kai da yayanka kuna gan juna tu yaran ta akai girma ako soyayya sosai kai yayanka na ya tubi riga ya fada saboda kai ko da baka da gaskiya Allah ce ran tashi alkiyama da an gaji wannan tsawon wannan soyayya da wannan yagwantaka ya me ya kare يفر المرء من أخيه متوم لا تكنش متى يعيش كيما نبي شاء الله تيني وأمه وأبيه هو كون تبات واسادة كينا الدنيا إتني تلل بيك وتا ترى تباك نونو كشا تيايك هو وانت الله أكبر إيا يمو الله تي والوالدات يرضئن أولادهن حولين كاملين لمن أراد ayyo timmar rada'a shekaran ka biyu kana kan cirginta wallahi saboda kai ka ganta sufa ma gaba daya ba wallahi Allah ce kun ga matar da bata wasa da kai kullun kana kan cirginta tana baka nono ka sha tana kulawa da kai idan kana tana kana kan cirginta da ta ji wannan tsawon she ta jifa da kai fa iza ja'at as-saha an gama Allah ce ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a Allah ce da bai ya saka ma mahaifa mahaifa ko ba sai saka ma da wani bal wata aya ce Allah na ce mun ga man wai yawma tarawunaha ran da za ku ganta tashin kiyaman nan تذهب كل مرضعة أما أرضعت مرضعة ماشي دكي شاهد ياو ياو ناكن شرقينتا إن تجي تاشم القيامة صابن شدة تذهب مرضعة أما أرضعت شيت في الدياو تيجي فدش ياو ناكا فيش ياو كرمي صبر هولي تسرن تاشم القيامة zaka ganshi ya tashi yana gudu gaba daya kanshi ya kullu da horo gaba daya
Allah ce yawman yaj'alul bildana shiba, ranan na mai da yara kanana gashin su ya kunnu da kokora. To shi ne Allah ke ba mu labari wannan ranan yaya ko kani yayi gudun dan uwansa yayansa wa ummihi za a yi gudun uwa mutum zai gudun uwarsa uwarka yau kana nan cikin sanyi kana aiki da ka samu kuɗi wallahi za ka aika mata don kana gan kaman wajibi ne kanka waqadaru kuka Allah ta buru illa iyahu wa bil walidaini ihsana Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf iyayenka wa idda Allah ce kamar wani ne wayan da hadaka da tushrika ma sa ku fa su mace wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan uwa ba ta da sara amma wa ummihi kai ku uban ka da tashar kiya law in Allah ce wa sahibatihi wa bani na bayan wa ummihi she wa abihi she kuma babanka shi ma haka kai ku wa sahibatihi matanka wanda kai da ita ne malam tana gaya maka ai wallahi duk fadin duniya duk doron kasa banda wani kamar ka ina son ka yafi kowa wallahi ana so kashe ni bawan Allah tashin alkiyama iya kai Allah ce wa sahibatihi zaka manta batun soyayya bayan wannan kuma ce Allah ce wa banihi da kuma diyan da ka haifa to nan akwai abin tabbaya kada kuma ya yi jawabin da yau daban-daban duniya cikin mutane wane ne rai yake son shi sosai ba danka ma uwa mata na kome a wannan ta bangaren Allah wala an gari kawai wannan lanan ta soyayyan bangaren addini ya kamar da son Allah ya fi kowa muna yafin kaman cikin banda annabi ko annabawa da manzannai cikin mutane da muke rayuwa da su wane ne wanda zuciyarka ya fi kamawa ya fi ratiya da shi sosai ba uwa ne ko dai yaranka ko matanka tai nan ba maganar ku nan ba bincika mu gari yara ne ko da matanka ko da iyayenka duka wanda aka bashi dai ya runga da Allah ya waye da safi ko cikin wata ko ce cikin week so nawa ka kai fira da matanka so nawa ka kai fira da mu kudinka tsakanin ka da Allah manka da matanka ko yaranka so wasu ka bici kudinka sosai da su ba kafi kusa da su sosai ba yau da kullum ko da iyayenka ne yaranka shi da ka dubi ayan nan da aka ce yau mai firin ko aka ce mai min akhi sha ka fara da jininka wanda ko kwanta mahaifa guda mun gane ba na magana nan danginka ne sosai sha Allah shi bar wannan ma ko wanda ma ya fi shi ma kuma wa ummihi wa abihi ai babanka shi ya kawo ga duniya shi yayanka ne kun kun ka wuri guda ne babanka ma da ummanka da su kawo ga duniya ma ko su kai gudu ta bangaren dan jini kenan sha Allah shi bar batun jinin ma soyayyen da kake yi duniya wa sahibati matan kama wanda dare yin ana sanya ba ga tabarka nake bai da kwanciya Allah shi a'a bar ita ma kuma wa banihi ni yanda ta haifa maka haife ka baka wasa da yaran hatta su maka yi sa ababa guda hudu ka yayanka iyayenka duka da matanka da yaranka in za mu auna wanne muka fi so kan ayan nan yara kenan sannan mata sannan iyaye sannan yaya tai su wane ne dangin ka sosai ba family ka ya ranka da gode iyayen ka iyayen ka yanzu ba mata ba yara ba mata ba yara tai yanzu kai family ka aka ce ke magana yanzu family ka babanka da mamanka da yayanka su ne family ka
kore matan da kaje waje ka awo mota ka kawo gida sai dai family ka kore iyayen ka ne family ka iyayen ka amma na amma na kan waga ya ayan ga na'am eh eh mun zo maka duma yara kicin ga samu yafi sauran foran ba jai kita yaran ka su da ginka yaran ka family ka masha Allah Baban ka da ban ka faso mai ne kai. Sun nan baban. Da ruba mun zo mu raba su. Wanne ne farko sosai fa a cikin dangi? Kaman zaka classify family ka. Asalin ka. Okay, location. Aka tambayin ka wa ina ne asalin ka? Gulabi ne gidan ku. Asalin ka na raka muna. Baban ka. Shine. Shewa ai shewa. Na bai shewa because sheya ya na what date so definitely it's not kai baban ni baban kai baban kake da kai ai sai aka kiran kowa da sunan baban shi eh eh love you ka duba duka da daraja barakallahu don ka zo kuma kan eh ta hadisi mu Allah da wani zo ne da shi ka ce a cikin sunan mai su so sunan ka ce barku ba ne da bayan ba Allah ko mai da ka fada ka wanda ka bambanta Allah ya antama da Allah in na samu kudi wa ya kamata in fi abokantaka da shi ya ci kudin sosai Allah bai cewa sannan wa ya ce sannan ba sannan wa ya ce mutum Allah ba wani sai sannan ba Allah bai kuma ce anta wa maluka li abika ko anta wa malaka li abika annabi kai da kudinka na wane ne ai kai aikin shi din ne cikin dare ko ya hana kanshi bacci bai kwana ba ira da kai da kudinka na wane ne na baba Allah ta kai mu jira bai kamata mutum kai wasan da iyayenka Allah ta mu dace Tay ayan ga inji Ibn Abbas Allah ya kara masa yarda bala yayin ku kenan ko lokacin shi Ibn Abbas na cewa akwai cikin tarihi akwai ababa guda uku ko mu ce biyar da ya faru inji shi wai su Allah ya dubi yayi zance da mu nan a cikin Qur'ani in ka dubi annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya samu problem da wa da baban shi saran tashi alkiyama annabi Ibrahim ya gudu da baban shi mun ga malamin magana muka dubi annabi Nuh ya samu problem da wa da dan shi ko Kana'an shi yasa wa banihi shi ma kiyama yayi gurwa dan sa in muka dubi annabi Lut ya samu problem da wa da matan shi shi ma kiyama yayi gurwa yayi gurwa matan shi tai akwai wani dan wanda ya samu problem da dan uwan shi cikin tarihi shine wa sahabi dan ya da shi Adam wadawa Abina da Qabila Qabila da Habila uwa daya uba daya amma sun san problem da me da junan su she suka ce yawma yafiru almar'u min akhihi Qabila ya gudu Habila wa ummihi aje wa ummihi tukunna wa abihi wa annabi ibrahim ya gudu azara baban shi wa sahibatihi suka ce annabi lut ya gudu matan sa wa daraballahu masalan ladina kafaru maratan nuhin wa maratan lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma fa lam yughni ya alhuwa min allah shay'a wa qila dukhulan nara ma'a dakhili tayyib wa banihi annabi nuh
ya samu problem da dan shi inda ce ya bunayyar kab ma'ana wala tabun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma qala la asim al-yawma min amri Allah illa man rahim wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin tayyib wa ummihi fa wasu daga cikin malum mana cewa wallahu a'lam wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalili kusan mazan Allah yayi rayuwar maraici alam yaji dika yatiman fa'awa ubansa ya mutu tun ba yake shi ba ban ta duba shi da ya samu shekara 6 ta dauke shi su je ziyara kabarin baban daga gidan rafanan shi an je an yi ziyarar rafanan an dawo kabarin baban daga nan gurin hanya ba kai madina ba kai makkah tukunnan Allah ya mai Allah ya mahuwarsa rasul to shi yasa Allah yana kallon umman man tana mutuwa yana shekara 6 to shi da Allah ya bashi annabci ya roki Allah Allah ya bashi dama ya je ziyara idan ya ga ziyaran kabarin umman sa Allah ya bashi hanya yana ne hanya Allah ya bashi dama ya mata istighfari Allah ya hana shi suka ce wannan ya sa ran tashi a kiyama kowa na gudu don annabi ya ce muna an ta da mu silara ko ba kan bane ba kaza ba kaza ba sanin juna sai bayan masai guda bayan an ketare sirati bayan an yi bada littafi da hannun dama bayan an yi awon kaya an gani shi yasa bayan Allah wannan rancen da Ibn Abbas ya ambata ya zo da shi ne don a gaya mani da kai in dai annabi Nuhu da ya aiki cikin da'awa na musulunci shekara 950 years bai iya ya wadatar da dan shi ba kada kai kana gan kaya kai madan kawar in dai annabi Lut da ya dawa saboda shi Allah ya hushi mai kifar da mutanen zamaninsa bai iya ya wadatar da matan shi ba har tana wuta wallahi Allah ba ruwan shi da matanka in ta saba ma Allah ya sa ta wuta tashi alkiyama in annabi Ibrahim khalilullah maji dalil Allah in Allah ya tabbatar mana kiyama ubansa na wutan jahannama ba wa Allah wallahi ni da kai shi da mun aiki inda baba na Ibrahim annabi Adam farkon halitta farkon annabawa kenan diyansa guda biyu ɗaya kashi ɗaya ya kare gida na sani shi sa bawan Allah yana bukatar mutum ka sani wani na fito gidan malum ba ai na fito babban gida ai mu jikan kaza da kaza ne dubbe ta su ba aikin ka Allah ke ne if you do bai kan jajin ka da shi ga mutane sun fito cikin sassan annabawa amma suna wuta ga wani ya fito cikin zumuntun mura dangin kafurai mushrikai masu hoton wuta masu hoton rana Salman al-Farisi ya zo ya musulunta ibi manzon Allah manzon Allah ce wallahi akwai wasu mutane nan duniya inda imani ma ba nan duniya yake ba yana cikin turayya ne da sun kai su ji nan samu imani ji manzon Allah laga cikin su Salman al-Farisi isa imani aiki ba suna bane imani ba riga bane imani aiki ne kuma kai kai ka bar matar ka tai ka bar danka yi to in kun je kiyama sai na wani ya fi na wani Allah na yi duwa masayin imanin ka da kokarin da kai yace saboda kai kowa cikin ku ya qualify amma kai kana so suna kasan nan sai Allah ce ya doko ya kawo inda kake saboda masayin da kai ka samu a cikin gidan da wannan shaka ce mace to shafa'an nan kenan amma in bai shi bai qualify ba sam har da ya shiga wuta ya yi biya ka fita shi ta kawo shi na aljanna shi yasa aiki aiki yasa Allah ya tunda fa iza ja'at as-saha idan sa wannan yazo yau bai furla faru galan guje guje kenan mutum ya yi gudu min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani
amma wata aya cikin suratul sa'ala sa'in inda Allah ke cewa kaman yawma idhin yawaddul mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin libani karan nan shaka fara da danka nabi shebi wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yuji Allah ce inda mutum ya samu ran tashin alkiyama da ya dauki dan da ya haifa diyan da ya haifa duka ce mu Allah karbe su ya kawo matan shi ya kara ya kawo baban shi dan mun shi ya kara ya kawo mutanen duniya duka ce mu Allah Allah an shi wayannan duka kai su ta jahannama ka roke su ka fanshi ne kade ka sani aljanna ya wadul mujrim law da ya iya da ya haka wallahi ya kawo kai ba Allah a ce Allah wayannan duka kai su da zo shi ya sai ba tabbatun kiyama da Allah yake fadi ina bukatar musulmi kai la akare sosai wanda kuma riga ya mutu qamat kiyamatu kiyama shi ne kenan ya saya Allah ka ba mu iko shiri don wannan rana amin ne Allah shi mala likulli mir'in minhum yawma idhin sha'lu yubni likulli mir'in kowal mutum minhum a cikin mutane kowa wannan ranan yawma idhin sha'lu yubni akwai qira'a sha'lu ya'nihi akwai wata sha'ani ya ishe shi ya dame shi kowa da problem kanshi yanzu aka tambaye ka malam an ce mun gudun matan mu da yaran mu da family mu duka me yasa mutum zai gudun family shi dan tashin alkiyama don me na'am sanani da ya don sanani na'am problem ne waje suka hawa eh okay an je kiyama an san problem ne to an je kiyama me yasa aka gudu shi kiyama su wannan da ke gudu su na'am su aikin da Allah yake so dai loshi yanzu waɗanda suke aikin da Allah yake so kiyama su ba su gudun juna kenan ko wala ta nafsi nafsi na malaye kowa bai san yanda zai kare da ubangiji ba sai sa wani bai waiwayan wani na'am akwai bayani kuma kowa ya occupy na kowa abinda ke kan kowa ya ishe shi bawan Allah kan ku manta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace muna in an tada mu tashi a kiyama dan muna cikin problems din kiyama she muna ga kaman ba wanda zai iya san wannan problem ga shi Annabi Adam she mu je wurin shi she ni da ka ce karin ci yayin itace gidan aljanna din na ci akwai tambayoyi ta ni malum kai nan na da problem kai na sa nafsi to in da kai na uban mu kakan mu kaka sai abin nan yau ya ramu ce to inda ba wani rai ba na gwada muku wanda ku ja wurin shi la Allah shi ya iya ku je wurin Annabi Ibrahim shin gura Annabi Ibrahim Annabi Ibrahim ya ci an same ni da kurakurai uku wanda na babba sa turu na ga karya su an tambaye ni waye wannan aiki sai na ce a tambaye turu babban shi yayi ko alhadin ni nayi tunda na ce bal fa'alahu kabiruhum haza wannan magana kiyama ban san yaran kare ga mamma ba ni da iyali yana tafiya ramar shi garin Misra sarkin garin azzalimi ne in ya san matan nan ba ta dace ya abin nan ta sai ya rebuta ko ya kwace ta sai nace in an tambaye ki kice ke yarowa na ne kuma yarowan nan sister na ne lokacin duk duniya kowa na kan kafirci da Annabi Ibrahim kawai da na Nasara isa ita yalwon shi na cikin addini she yusu wannan wai bi ce ba sarkin nan matan shi ba wai wannan kuskure ne da yake kiyama Allah ya tabbace da aka ce zo a ja ai boton turu ce inni saqim banda lafiya alhalin lafiya na dau shi sa jawabi ukun ga yana gira na bayya saiwa gaban Allah bayya duban fuskar ubangiji da wannan laifi guda uku shi sa nafsi nafsi
Hadi baba ko aiki ba. Wallahi abu aiki. Tama tunda shi ya kasa ce to na transfer ku ba wanda take da shi ya iya ya muku aiki. Ku je wurin Musa Kalimullah. Shi mu zuri ya Musa kai ne Kalimullah. Annabi Musa kai ne wanda Allah ya kallama Allah Musa takliman. A Musa ga mun zo gaba gare ka. Ana cikin matsuwa, ana cikin damuwa. Musa me zakai mana yau? Don Allah ka cece mu. Sai ya ce mana kun manta duniya na je taimakon wani garin taimako na bugi wanda zan taimakawa sai rai ya fita shi yasa nima yau amin tambaya na fitar rai na kashe mutum shi yasa ni da kalimin wallahi haka nan ne amma laifin kana kira ni shi yasa ban ya zuwa gaban Allah in shi ma ce wanda bai iyawa shi ya transfer mai ba annabi Isa ruhullah mun zo annabi Isa kai ne ruhin Allah wanda Allah ya hura rai yasa cikin mahaifa ka aka haife ka kalo duniya ba da uba ba dartanka ya kai inda kai sai ya ce muna kun manta bayana ɗan Krista sun maida ni da uba ta kuma zama abin bauta ko ba bayan Allah shi yasa wannan Allah ta mana ya Isa a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ila haidi min dunillah wanga tambaya ina da abinda zan hamsa jawabi shi cikin court na ubangiji ran tashi alƙiya shi yasa nafsi nafsi to amma tun da iyawa me yasa babu wannan annabin karshen zamani wanda dukkan annabawa Allah ya ba su addu'a special su yi kowa mai Allah na karba annabawa kowa ya halba addu'a shi duniya kowa ya yi nashi amma wannan annabi ya boye addu'ar shi saboda bakarana ku je wurin shi shine mai wanka fasai Shehu Zura Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mun koro promise mun ka ce ana laha nawa ne masayina ne nawa ne ba na kuma bane isa muzo Allah ya ce in ka ji kiran sallah da an kare ka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wad-darajata ar-rafi'a وَبَأْسُهُ اللَّهُمَّ مَقَامًا مَحْمُودًا Allah ka tada mu don Allah ya saya masayin nan na abiyabo inda kowa zai kasace shi kane annabi won ka tuna da ni ka roƙo min Allah nan duniya ni ma kiyama na tuna da kai Allahu Akbar takbir Allahu Akbar isa bawon Allah annabi ya ce ana laha masayina ne nawa ne shi annabi ya bar dukkan masayi yaje ya faɗi gaban Allah ya ma Allah sujjada sujjadawa tashi yau bara nan sujjada me kake so ga ya mu da mamaka Allah ce Allah mutane na cikin basuwa Allah muna son azuwa yake sabi dan huta ya saci dan huta dan madalla mu je aljanna Allah ce to an gama ko ma ka tsaya cikin su annabi na gawa duk duniya kowa na bayan shi lokacin ne waja a rabbuka wal malaku Allah ba kariya shi sa Allah ke ba mu labarin da kullum mar'in minhum matan ba ta ji ya rasulullah don shi kace maza sun tashi sidara annabi ce eh tai mata kuma fa annabi su ma sun tashi sidara tace wa sawata wajo da saraici na shi da wannan al'auran ma ya bayyana annabi ce ai Allah ya ba mu aya cikin alqur'ani li kulli mar'in minhum yawma idin sha'anun yuguni abinda ya shagartar da kai ya rusa idanun ka barin kallon al'auran mata me Allah shi ma wujuhun yawma idin musfira wujuhun akwai wasu fuskoki Allah ka samu daga cikin su yauma idan wannan ranan Allah ce musfira fuskoki ne suna kalli suna haske Allahu akbar wujuhun yauma idan musfira Allah zai tajalli akan wannan fuskokin zaka ga fuskan na da haske haske na rahama fuskan akwai farha akwai farin ciki wa duniya in mutum ya samu wannan ni'ima
ka ganshi kana iya sanin neman nan kan ido shi in wani labarin bakin ciki ya samu mutum da ka ganshi kana iya ganowa kana iya karantowa kan fuskar shi ka ga ran shi ya bata ya kimsi bai dariya ce mallan lafiya ce ba kyau to Allah ce kiyamun nan za mu ga fuskokin nan mosfira suna ainihin masu kalli suna haske suna kokawa na barwana mai Allah ce dahikatun mustabshira dahikatun fuskoki ne suna masu dariya akwai fuska mai dariya eh ai ba wazo wanta ai wannan fuska mai shin ka ganshi dahika yana mai dariya mustabshira duba mustabshira kana ba da bishara ka aiwa ne alhamdulillah ai na dace balle an baka littafi ga da hannun daman ka she kai salle kana ha o mukra'u kitabiya ha umu ku hanshi ku duba abin da ke cikin littafin nan ikra'u ku karanta kitabiya inni zanamtu anni mulakin hisabiya dama na san wannan rana na nan zuwa shi yasa bai wasa ba fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya zaki musu kudu wace da ruhani annima asabtu fil ayami khaliya to shine wujuhul yawma ila musfira dahikatun mustabshira uskan lakini ka haske ka barbushi ka dariya kuma mai uskan na ba da bushara kaman wanda ya ga huskan na sanin wani ga ya dace wannan rana mai Allah shi ba wa wa wujuhun yawma izin alaiha gabara akwai wasu huskokin kuma Allah shi alaiha gabara kana don kura ya mamaye huskan irin mutum ne zufa kuma ya biyo hanyar kura kura na tashi dukkan kuran ya kare kan huskan kuran zufa ya kama koran akan fuskar mai Allah ce tarhaquha qatara zaka ga bakin ciki da hushi akan fuskar mishi qatara shine idan din kura ya mamaye fuskar mutum she ya bar fuskar yayi duhu tarhaquha mala qatara kaga fuskar yayi duhu ba rahama ba farin ciki ba jin dadi akan wannan fuskar ya Allah ce malam ulaika humul kafaratul fajara wa innam Allah ce masu wannan fuska su ne al kafara kafirai kenan al fajara miya kun mutane masu taurin kai wanda ba su da rahama ba su da tausayi a nan gidan duniya Allah ya kare ku lafiya Allah ya kare ku bai Allah wannan shine abinda Allah ya yassare muna na daga tafsirin wannan sura Abbas Allah ya saje ku mun ka wannan zuwa lafiya amin Allah ya taimaka mu amin idan in Allah mai rahama in ya kai mu gobe mun tashi ila shamsu wirat wa ila nujum kadarat Allah ya sa mu kai Allah ya mu lafiya bai Allah abinda mu karanta cikin wannan sura za mu yi tawassuli da shi zuwa ga Allah na neman biyan bukatu nan duniya da kuma lakhirah Allah abin da kake mana zuwa na daga asra kafi musalli Allah ka rubuta wannan sura da abin da kake cikin kanka yan wani da ke akhira wannan mun akhira Allah ka cika su malam mu yan matan mu yan mu Allah ka cika su Allah ka ramshe su Allah ka sa su mutu sannan muna tawassuli da wannan sura ka tuna da yawa sauwo kiman tabbara mu da cewa da kawai kuma Allah ka ba mu hakuri mu kowa cikin nan da nan da fuskanta a cikin rayuwa kowa na da shi da shi yake da shi wani ta bangaren wurin aiki wani wurin lafiya wani wurin mata wani wurin mutum iya kowa da abin da yake da shi Allah ka mu nan gaba gare ka Allah ka biya mu amin Allah ka rufa mu kowa amin Allah in ka ba mu ba mai hanawa in kuma ka hana ba mai babu
Allah ka ba mu daga cikin fadalanka Allah ka kure mu daga wofin samu Allah ka kure mu daga wofin samu Allah ka tanke mu bayan Allah abu guje kamar da saba kuma ko tambaya da ku bi ku ayi mana ya so ku rufe zaman la mal Allah ji da Allah ya ce ka mu wasa mu ci abinci ko ka mu wasa da abinci na'am to wannan da ringa da muke muna cikin gari ne ba wani lokaci kana ci abinci abinci da saura ka san kuma ka aje zai ba da kasa cikin shara ya shi wannan barakallahu fi akwai abin da mutum kake da gangan akwai wanda ba da son ka ba yake zuwa dan abinci na an dafa gida zaka ci shaka ci ba gudu zaka dafa dafa ko zaka fi daga kai amma garin ga wani shekara nake ci cikin wani jarida na karanta ko wani ne wai abincin da yake shiga cikin kabanci nan America ko New York kawai suka ce ne zaka kiyasta ya fi wani gari suka ce cikin Africa abincin da zaka samu cikin kuma wanda ka shiga kabanci kuma ya fi wannan abincin garin Nima yau mutum da yawa hakan yake zuwa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina. Rabbana wa la tahmil alayna wa la tahmilna ma la taqata lana. Allah wala mun baka iyawa. Ga binci ka cika da ni. Yanzu wa zaka ba. Ba mutum abinci magarin da a lokaci baka san shi ba babban problem. Ina zama kan mashkila. Shi sa in ba da son ka bane yanda yanayi ya zo ke ba ma wani dabban da za a bashi da ya ci yan kasa cikin shara wanda Allah ne mai baka amma in za ka sai ko za ka dafa sai ka ganka ma wan ba kai ka ci ya karfin abin da za ka bin nan to in kai wannan domin alfahari ko nuna isa wannan gaske ka shiga cikin mushin ubangiji in kuma an aya adam a gyara aji to babu laifi amma in bai karban gyara bai karban ajiya in ka zo da shi ko gida Allah bai kama ka Allah ba mu mafiya amma to ke amma abin da ka raka yi da ma abin da kake ci garin ka to Allah a kara kulawa sosai a kara kulawa sosai wurin halalci abinci muna rayuwa cikin mutane ne da yake kama babu da ba su da amana da za mu yarda da su cikin komai hatta abincin da mu ci don wurin yankin yankin da ake yi wurin soye soye da ake yi waye yanka waye soya ya aka sarrafa shi ba sauki ba ne in babu sam-sam ba yadda za ka yi batun shi daban amma in ana iya samu kamar da yake akwai shi yanka na halal rasuwa ta na halal ka musulmi kai kokari ka kula da abincin da ke shiga cikin jikinka don duk abin da ya kama naman alade mai alade da abin da ya kama abincin da yake inda ke sai giya da sauransu musulmi yi kokari try best ka ka kwace kanka gaban wannan abin don duk abin da Allah ya maka haramu bi ta zama lafiya cikin jikinka wallahi wani abincin za ka ci tun da haramu yana shiga cikin jikinka kuma ka san Allah bai so shi ranka ya bawo maka wani cuta cikin jikinka na san ba sauki bane amma musulmi annabi ya karshen zamani rayuwarka ka zo cikin kunci ga ba kowa na yi amma kira ka kai me ba kai ka saboda kafirci da miya ko sun mamaye ko ina ya kamata ko mai zaka yi kuma ka sa addinin ka gaba kana tambaya kana bincike kada ka saka jiki domin ban karasu kana jin dadi barkaci yi kokari ka tabbatar halal ne ko ba halal ba إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات والبيت تبين والما تروى بحلال نيكو حرام كاسا روى بتنشي يا بين أما أبين ده حكا شيء كاي قلت كما لن حلال ني اللي بشي فمن اتكى الشبهات إن أبين مكا بيو بيو أبين غفا كاي أين أقوى با tunda kai shakka to wanda ya bar abin da ya shakka ciki annabi ce fakka da stabara ladinihi wa irti ka kuta tasira addinin kuma ya tsira amma in ka ce ka ci komai ka sha komai baka bincike a wannan ka fara cikin Allah ya kiyaye ko Allah ya tuke wannan nasiha na da kike
ce zuwa ga jama'a kenan bayan Allah ban sani ba mai ma Allah aiki kada ko mai magana sai mai ma Allah aiki Allah ka samu da cikin bayan ka kuma ka aiki surar nan da ba karanta kana yi mai da shi idan mun sarakatu jariya zuwa ga mamacinka kai sakaninka da Allah kafin sani Allah baka cin wannan sura Allah ladan tana da akhira Allah baraka kai da dangare ta ba da dola 10 dola 20 zaka bayi sai wani addu'a ai ka mata da akhira wani check zaka aje da akhira wallahi kuma an ta da ita gaya mata an gaya marai danki wani yau rana kaza ai karanta Qur'ani sura kaza ya fidda kudi kaza ya so lalawa a baki shi da samu aski da rama sai ce kai ai kuma ya albarka nema an tuna da ni daga akhira kamar rawo kin maka nan su anan shikir kana ya kare mu tuna da su wa zai tuna da tsohon shi ko tsohon shi a lakira na wala ka ba dola 5 ne dola 10 ne dola 20 ne kuma ba ka ya zaka ba khairu malum ma wa cikin bada taimako ina da kyau zaka ba ya ka fitta ina ko yaro kira yaro ka bashi mu bayan kamar kana bashi tiri ne kin ban